Rugunsumin sallah biki ɗaya rana. Hukumar gidan rediyon talabijin ta Alheri Radio FM da ke nan garin Kaduna wato DITV Alheri Radio FM tana sanar da al'umma cewa ta shirya biki don ta yan uwa da abokan arziki murnar shagulgulan bikin babbar sallah tare da kaddamar da kundin Alamin Mana mai suna mata masu gari. Gidan rediyon ya tanaji wuri na musamman tare da ingantaccen tsaro. Rugunsumin shagulgulan bikin sallar an tanaji makaɗa da mawaka kamar irinsu Alhaji Aminu Alan waka, Malam Yahaya Makaho, Abdulrazak Dayyab Olatunjin waka, yaro mai sunan Yarabawa. Ga Prince Lemon Mai Schools, Sagir Kwangila Baban Kausa, Hasken waka, Jibrin Jalatu, Ashiru na Goma Dan Auta, Dan Juma Gwaska Mai Asharalle, Yusuf Mai Kalangu, Zainab B Bashir Zaria, Khalid Kawo Hausa Rafa, Kamal Wallo da sauran mawaka da makaɗa daban-daban. Manyan baki sun hada da Hajiya Maryam Daura da tawagarta, Alhaji Ibrahim Baba Kasim, Alhaji Sani Sarkin Baduko, Alhaji Nuhu Bamalli, retired permanent secretary da sauran manyan baki. Za a yi wannan rugunsumin sallah ne tare da kaddamar da kundin Alamin Mana a katafaren ɗakin taro na NUT Hall da ke Mogadishu Layout Kaduna. Ranar washe garin sallah 11 ga watan Zulhaj daidai da 22 ga watan 8 shekara ta 2018 za a fara gudanar da waɗannan bukukuwa tare da shagulgulan sallah da misalin karfe 12 na rana. Kudin shiga naira 300 kacal, mutum biyu naira 500 kacal. Don haka sai ku hanzarta ku garzayo don gane ma idanunku tare da ɗeba kewa cikin nishadi. Sai kun zo. Wannan sako ne daga hukumar zartarwa ta DITV Alheri Radio FM.